Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan ƙasa ta ‘yan Nijar maza da mata, dubun gaisuwa da fata ta alheri zuwa gare ku duka. Na muku fata ta alheri. Ubangijinmu Allah na ciki da waje, da wanda a cikin gida da wanda a waje, Ubangijinmu Allah, ‘yan ƙasa ta Nijar, Allah ka mana da wannan zaman lahiya. Ubangijinmu Allah ka mana kwanci hankali cikin ƙasarmu. Abin da ya kare mu Ubangijinmu Allah kai mana magani shi kuma duk mai niyya wani baka niyya ko bakin nihi zuwa ga cikin ƙasarmu Ubangijinmu Allah ka watsar da al'amarin shi. Ƙasata kirarin da nake kwanci hankali muke so cikin ƙasata. Abin da muke so tunan Nijar dan shi kullum muke kira ga shugaban nan su haɗa hankulansu mu yara ne fa tuna akwai manya gare mu shine muke son manya namu ku haɗa kanku mu gina ƙasar mu. Yau na rantsi da Allah ko wani abun da muna nan waje ana gaya mana shi sai mun ji kunya wallahi. Na rantsi da Allah wallahi sai mun ji kunya wallahi. Mine ne ba mu da Nijar komai tana da. Nijar ƙasa ce mai mutane masu tunani. Talakan Nijar talaka ne na Nijar mai son zaman lahiya. Masu kuɗin Nijar mutane ne masu son kwanciyar hankali kowa Nijar, amma mine ne shugaban ne na gare mutanen banza. Shugaban ne na gare mu ƙyan iska kuma wallahi sai ku hankuri kullum hudi mukai ku ne mutanen banza. Saboda duk wanda ya ɗauki shugabanci wai ba yana kishin ƙasa na ba la ya samu dai abin da ya makan shi magani da iyalin shi. Kai talakan da a ciki shi ya ci cawa. Kaji abin da ya kama na Nijar. Arzikin da yau a gare mu a cikin ƙasar mu makwabtan mu da shi babu mai shi kap. Yau ina ce tun ba tun aihuwa mutum zamanin Gyauri Hamana yake sai da Iran Nijar, amma kuɗi har yanzu arsa inda suke. Akwai ƙarhe siman dirik simanti namu na Nijar saboda kyawun shi ba a sai da madan Nijar ci sai da kai shi waje a sai suwa. Ka gani ga essence ya taho talakawa sai dai mu sauran Najeriya lastin, amma na Nijar 130 za a sai da murshi. Dan Allah abun ga ya kamata ya zama kumya, ya zama ku kumya. Na rantsi da Allah abun kumya na gare ku, na rantsi da Allah. Kai mu wani Nijar kana ji ko a kullum taron armi an kai suna an kai wallahi za a roƙo Allah. Na rantse da Allah duka wanda ya ce zai cuta talakan Nijar, na rantse da Allah zai ganin ba daidai ba. Na yi imani da Allah. Kun shi mun yi siyasa a kwanciyar hankali. Ubangijinmu Allah ƙara kawo mana kwanciyar hankali. Yanzu muna sau da ƙafa muna kallon duka abin da ke faruwa a bisa kan seni. Allah za a mana shugaba na gari saboda shi Ubangiji Allah deja ya rubuta wanda shugaba kowane ne. Amma abin da muke so sai ne da 'yan ƙasa a adalci. Deja mu ne annan muna so mu Allah shi deja Ubangiji mu har ya rubuta kowa ne. Abin da muke so ku muna adalci, ku za a mana shugaba na gari ku muna adalci wanda Allah ya ba kana ce amana ce an kasa mutane cikin hannun shi wanda kuma bai abin nan ba sai ya haƙuri. Duka zaɓi ne na Allah. Kun ji abin da muke so gare ku. Wallahi mun sa ido sai ni na rantse da Allah mun sa ido muna kallo sau da kafa abin da ke faruwa wallahi. Allah wallahi duk uban da zai magudi ko zai wani abu na wallahi zai ganin ba daidai ba wallahi. Duniya kuma duka mun sa ido muna kallo. Ni mai maka wannan magana ina a Libya wallahi, ina a Libya kuma dan Nijar ne ina kishin kasata wallahi. Mun tsaya ido sau da kafa wallahi. Kun ce sakamako ko sai rajima okay muna bayan ku, muna sau da kafa bayan ku duwar take tahiya. Na rantse da Allah abin da muke so nan da sarwan masu son su tadda tashi zam na tsaye da Allah ku yi hankuri. Yan ƙasata ƙasar mu ƙasa ce ta kwanci hankali, ƙasa ce ta nutsuwa. Nijar mu ne ƙasar mu ba ƙasar wasa ce ba, ƙasa ce ta musulmai, ƙasa ce ta masu hankali, amma daga cikin mu na da tsararre ƙyan iska wanda ake amfani da su a ba su kuɗi su zo su walaƙe da ƴan uwansu. Yanzu ko a wannan siyasa Allah Ubangiji da addu'ar da ake ta sabon ya yi sanyi saboda akwai masu mugun guri a cikin wannan abin madan kai. To na rantsi da Allah addu'a ce ta mutane wallahi. Akwai masu mugun nuhi wanda su sun ga dama a ba su kuɗi suna biya ɗaki su da sun ga dama ƙasar ta shiga mugun hali ba ruwansu ba da an ba su kuɗin ba. To Allah ya hiku dan uwana mun muna kishin ƙasar mu wallahi muna waje, amma kowane lokacin muna alfahari da ƙasar mu saboda ƙasar ka ce dan uwana. ƙasar wani ba zama ƙasar ka. Na rantsi da Allah muna waje fa, amma kullum muna alfahari da ƙasar mu. Ƙasar wani ba ta zama ƙasar ka. Dan shi muke kishi kana ji ko duk inda zaka je ka komo ƙasar ka ce duk inda an ka yi uwarka da ubanka da abin ka to ƙasar ka ce nawa kai fata mugun lalafata zuwa ƙasar ka. Ina muku fata ta alheri. Yawwa, assalamu alaikum.